Ning some can mama. Yen some can mama. Ula for wale. Kalena hakotum chana. I'm sure I can't sank shit. I'm sure. Ungunda. I'm sure it traumas I can't sank. Ban never sank as I won't cause la problem about Biman Zonku Yilman, Casalmani Chan Yilman, Captain Tabas Almanzo, Casamani Yamarfani, Mammy Marfactu Bilishpulu, Casola Maria. To on the Marfma, how won Bakai. Instead of Bimas and Baramana, Kongban Pafu, Kulobi Yarlam, Kau Salman, 9 years Samani Panu. Wunda bamna yilmane ka to go tapi yalla ka bobbe na ci ñera na ci bang gluma kamal hubda na salmani labna banyan salman ka salama kan ta bunya na ci ma ka tam jima cha nagdana ma za aish tu nagdana ma matkul hanyale alaji pam solo Berama na pi wa de bulgun na ba ba tilan to nyale ni yara biwa no to bon pam sama wonye za bi fu nto onto nyan se man ga zan berama na biwa won bi yar ga pam so ko pam so lo de shirin nan lala Salman ni an sama won bon on tum dangar lala Salman tablet campam man na pon bo an ko dalma on tundan garlala anyak ben shilon zan chama te tablet bisma nkul hanya banama kungal ku wara o tablet campam ko ni lan ne parzo raji parzo ko asho irame ekberama de yipulo Tamba shi tila bi masa bima ne wani zan bara mayina hadi nun ka samanye nyo bara mayi mane hamdan man nan ba shaka man da shi fila ne bane ne shi ta different plan ka bara mayi hamdan don na numa fast ka ben shaka mzalem ne rajo ngumya Ciao. Aku jalan-jalan. Pula hakim aku nona basu. What? Kumbu malma. What? Asma zakat kanapi. Yun seberapa? Partu na jalan-jalan. Ulaga kumbi ba? Kumbu malma. Dinyamba ya. Acha sudan saka. Otizala ulambu zo. Be azo karzaya. To ciyelma kumba malma. Inti piyilo mo. Ay bora ka swama. Ami bora ka vuma te labal san. Kumba malma. What? Wait, what? I still love you.
Ula ga bang sema. Denye desa. Ula ga inda da kan bele. Kar kuma cin tafsin mana ka bani ko aka ji jiru. Ka ku yin shi. Da ta na nan la ka ta shi barna shi da. Den na nan babu. Abuwa kare na hamma. Ne bazar ma ni bazara. Nji bole. Ni wani gudu kan yana ta ka bai mu shamba. Wani to biri ka bar shamba. Njama. Jakanyira. Kuchika nga las. Nya kana to ayen toni. Oui bat. Man saksu ka san saksu mo bi. Din ka lo ka yella. Tu cika yella. Ai take mun da jifi da. Ka partizan to ka partizan shi ne cika ban wal musu shi ne ba man do su. Bo. Ka bi to nan. An to nan shari. Denye deni. Jere makamba. Oui bat. A cika mun da jifi da. Ka cika yi do to ne. In ya la ta bashi ala ismetra. Oui bat. Cika ba. A tina bin na table idan ne mayo. Mane ni la tuni na wani. So to kusa na ne mayo ba. Ai ba boxe. Machine to ne ka cika yedu. Ana nyen mala wala kasa. Abobi aje nyela adune nawo. Cho. Mai na kucha mabu. Tongwa becha. Anya tinjewe. Dina tanyini. Ala mani. Aka zanni mane. Mingi aho. You think you're smart? I tell her I'm fast. Eh? Maya nan kucha. Aku zapala mu yanke ba. Maya na ku yiwa. To bangin man min no san kazan ayo lamtana. Ayuba abobe na shi. But next time, I'm boxing to Ashema. Never can do But you know something? So when you're a free entry, I'm doing that. But the Jana do somebody. No, she tell me. أبيان أنت ما سحب جلا كاجل ما دم جاني توجل ما دم جاني يا جل ما دم جاني
Right. You're a manager. She took to the same. Salman yalan bitwawo kan jiyo nya fil karba mabu on pere dunia buri so katin da kan yalan Alaji mayin daya ne bima yan pa na pombo ba dum je pamma kanyin daya wani yin ko sai mana jira ta kace nan sha di plate yila Salman tuni yanzu nin likataka ko zuma ya mana bi dan fashan ma jima hadin jo o para bi non tu to yina da ai ni yina to sha lem so hankal bo kamale ni sodin kayan kai ka jama won jawon ku todi Salman ya fele on yalan di twaro yalan shi to an lema bula so kan to dole di Salman ya fele kan yulbe yinar de ka so bang Alaji mangbane jongo mbanya ne fuson kutu dadam nyavle trauma mini ne sham kati disa na nyavle yam plane bi pambla mba Salman hali yarango to bongo jinzo ni plane bi pambla ni man plane so mba bi pambla ba si nzenya onzenya vle ka shogo ji onya vle die nan ka ta dashle be ka ta bin makaralar kai Hamdan alhaji shejen yaro anniya man yira miya yanyo ngunguna alhaji jambula kai nguna master plan nya kam zo kan jahta ka biyo ampi wa ba doni nunga yele kam ndar ko la kaw yam plan mo fi da dinde nin ka bima ji ya fale ka su ko ji ya fale dinda shekan ka ta kun yanzu amya gbarbe to na borsha o kula Salman ka su ko ku ata aso palge to mbwan ni yela social yan do pullala zuma yara Salman mira ka vuhrugu ko ta bankin do social hatitin zanya la nyele din ce kan yarmo ma mbo bonna vuhrugu kampan a sheshal dem jari be Salman ma man ta ban na hanka shal ne ta biya shal mal dulu so kan yara alhaji ta so do di palin la katin nan bima sama wanda yel yin o yin mane abun shi o tumban tin da plano bana don me ko ce sama yel so sama ne ban tin da plano bana in sa o ya sama ne ban shakam zatin nan da so ti bi di sama nya fle o do je ti so ya da biya sol kan kayan bel nti woni afu ya da biya la ja so de
uncle, udah kaya berapa? Koja ada force mulu. Cukup cakap. Cukup cak. Punya mak minggu jong. Umum kuam kamai tata su. Kuhumi mata pa.